Idan ba za na daina so ba, so ne farin ciki ina idan na bari na daina so me zan yi. Sadiq Sharbi on the beat. Sannan kan wata a kina a raina duk abin da kike yi ba kya mini barna ko a gaban sarki ni zan miki kauna hasashen kalaman kine ya harbe. To idan na zauna sai ina ke ina tashi ya zuciwa ya kamar ke kuma duwace na gani sai ina ke baban ganin ki in na kowa domin ke ce a dukan tunanina. Kalamai na sun gaza da zane beki to amma aki sani babu irinki ya a duniya daya ni na abeki irin duniya da ba ta da tamka. Ga tarihin so ya ci birane har ƙauyuka ya daddanne shi kadai yake zuwa yakinsa sannan yayi nasara akan kowaye akan a gidanmu a dangina su bai kyale ba ya bata kaina ni da ke janyo ya haɗe mu yasa dai fara'a adana tuna janki. Ni ban sanya zan yi misali ba sannan ban sanya zan furta ba amma ban daina ji a ruhi ba yanayin da ke taba ni wadda duniya ba kowa ni dai zan zama kamar wawa amma ba ni soke min da gawa sai ke tausan a cikinsu soyayya daɗi wani sa'in zafi kan san ki ban ji ban gane cutar so babu magani gashi san ki ya ci bibiye ni ya azaba inda kuna a cikin zuci zafi inake in na ganki sanyi inake ji. Don Allah ne kake fushi da ni domin zuciya take kadai take gani me yasa zaki fushi da zuciyar da take da rauni a kanki me yasa zaki yanke danyen hukunci ga zuciyar da take bai domin ki wakin san bani san kushe ki